Dubstudio. Masu barbaɗar fassara. Jarumi Jackie Chan ne ya antayo domin taskarewa ba ƙaƙƙautawa. A cikin wannan shiri mai sarkama da nishadi, annashuwa, barkwanci da kuma sambade-bade. Shirin ya fi ƙarfin a baka labarinsa, sai dai ka bayar. Barka. Sinkin shakwakiya, sinkin annashuwa, haka zalika sinkin sambade-bade. A kunna ma ne? Ku kasance cikin dakon wannan fim. Zafin hannu, fassarar Algaita Dubstudio yana nan tafe. Sarki babana, Allah sarki babana, in na ce maka babana, ka bi ni ka ce ya dana. Babana, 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 babana. Baba! I am one. Ka san Allah ɗaya ne? Dama ai Allah ɗaya ne. Ai da Allah ka ce zai nuna ma Allah guda 100 a cikin mu ma akwai ɗaya. Labari mai tafiya da takaddama bisa salon nishadi mai taken gundura. Gonar wa kaje ka ɗebo rake? A'a, baba sai dai ka ce gonar wa ka ne ka siyo rake. Ya je ya ƙara bulbulo wata akan kwantar ta jiya. Kowa ya ce yana can ganin bacci na, to zai yi asarar na. Asarar na shi. Labari dan azumin baba tsabtace shirin Ahmad mai dorayi. Biyar nauki a cikin 30. Biyar kai zaka lissafa da kanka ba ni zan lissafa. Biyar nauki a cikin. Nace kai zaka lissafa ba ni zan lissafa ba. AUK Entertainment zabarin jigon shirin suka yi. Biyar ka zo ne maka san biyar kuma. Ya zo da salo ya tarwatsa su ya kaɗa waye. Allah ya kawo wannan wakwa gaba da yawa ko nan gaba nan ka ɗau mutum kowa ya san ciwon lafiya ka daina shige da fice ta tsakanin motoci in ka kashe ni kai wa mutane ya ɗauki numfashinsu ya sakar masu umarcin maciji ya tarwatsa su da salon wata yaudara waye a makin yin kwarto kowa ya san surkata ce ke sai me shiryawa shirin awwal uba kwakwatawa ba ta umarnin shirin yana fita ta hannun nura shirin. Wai har yanzu kana tunanin akwai soyayyar ka a cikin zuciyata ko a yanzu na bar gidanka ina sa rai gundura shi zan aura. Sahura ne mata miji. Mu ne? Miji. Waye shi? Gundura. Gunne? Gundura. Yanzu fi sabilillahi ki Muhammadu Sani ki so wani gundura. Allah ka huda. Kai karfa karsa cikin. tana faruwa ta cikin jigon shirin mai suna gundura. A wai yanzu kana nufin dan zan je unguwa sai na gaya maka? Lafiya? Me za ka yi ne? Menene haka? A wani wankan nawa ke damun ka ne? Gundura. Ita mace sutura ta kwaya biyu ce kacal daga wato ainihin ɗakin ta wato sai ainihin kabarinta. Gundura. A'a ba mu kanka ce fa. Kai na je kar baka ce fa. Wayo! Gundura nema shi ka kalle shi. Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi.
to bari ka jin gaya maka ba komai bane yake damun mahaifinku illa bakin cikin abin da kake yi masa. Babu wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ni. Baya jin daɗin komai a duniya. Ni kuma ba zai yi an bani amana na ɗauki mukullin durowa kuɗi na baka ba. Wannan dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba ka bi wani sarkin. Za mu fita mu ba muku. It's 2018. To make the year lively, Mia Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018. Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku anan yana rayi, to kar a raba gado na. Ai Allah kadai shine son waye gawan fari. Saboda a cikin mu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi. Amma yaya mu kuma wacce bara gurbi ta fito daga bangaren ta? He has 2 wives, 2 sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bull-headed, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky. Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba. Wannan shine sakin na hannu kamun na guje. Wasiya 2018. Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara. Kin tabbata har ga Allah. Ke ko ina kike? Wannan magana da kika faɗa haka take? Ba tambaya nake miki ba. Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu. To Alhaji Abbas ƙaryar me zan yi kuma? Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya. Kai ma baka da tarbiyya. Ki haƙuri. Wasiya 2018. Introducing fresh face, Nur Hassan. He is broad-minded, complacent, compliant, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018. Ai ba abun mamaki bane. Iyayenmu ma baka raga musu ba. Dan Allah dan Annabi duke ni. In gane cewa karfin ka ya isa kai ma ka kawo karfi. Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota ni na gaji da irin wannan rayuwa. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ishaq Mia. Wasiya 2018. Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata ya kama ni kuru-kuru. Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba. Wannan kukan da kika gani nayi. Ni kaina ba san shi nake ba yadda na iya ni. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana. Producer Muhammad Mia. Story and screenplay Awal M. Sarki. And directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018. Domin kallon fasararren fina-finai, sauraron waƙoƙi, salon R&B, hip-hop da pop, kallon ɗauka ta waƙoƙi, sauke manhajar Algaita Dubstudio domin sauraro da kuma sauke shirin rediyo na mai suburbuɗa, domin sauraro da sauke labaran barkwanci, domin sauraro da kuma sauke labaran soyayya ta da wata bamisiriya yarinyar nan. Haka zalika domin sauraro da kuma sauke labaran karfafa gwiwa da nasihu a rayuwa. Zan ba ku labari ne akan wani mai shago. Sauke manhajar Algaita Dubstudio. Manhajar Algaita Dubstudio shakundum ne ta bangaren nishadantarwa, fadakarwa da kuma ilmantarwa. Maza ku shiga Google Play Store domin sauke wannan manhaja a cikin wayoyinku. Yayin da lokaci-lokaci zamu dinga karo adadin fina-finai, adadin waƙoƙi da kuma adadin sautuka da suke ciki. Domin jin daɗin masoya Algaita to yi kenan. Shin kana buƙatar a shirya maka tallan hajarka, kamfaninka ko kuma kasuwancinka cikin matukar inganci da jan hankali kamar haka? Jiya kayan haɗi wajen suya, gashi ko farfesu, ko kan tsaman kifaye ababen ƙaunar baka a gashe, a soye ko a bararrake. Hine ina kuwa banda gidan gona da kogi ko rafi mu za ga yawa lan iska yi. Mafita a gare ki, domin shi kammaluwa yanzu, sha yanzu, kuma ƙoshi yanzu ne. An hala shi ne da masara. Shin kuna buƙatar a shirya muku sanarwar ɗaurin auren ku cikin ƙwarewa, ƙawa, tsari da shauƙi kamar irin haka? Daga cikin miliyoyin zukata an samu guda biyu yardaddun juna za su kulla alaƙar dawwamammiya. Magana nake akan Anas da Maliya. Wannan ne yasa iyalan Alhaji Idris Abdullahi Sankara da na Alhaji Umar za ku iya tuntuɓar jami'in gudanarwa ta wannan lamba 07064918864 domin a shirya muku talla ko sanarwa cikin inganci da ƙwarewa.